kiyaye, yan uwa mu yawaita salati, shi kasa zunubi ya tsiyaye. Yan uwa kuma karbi da riga, kar mu tashi cikin wawaye, mai sanya zakata su kaɗaita da kyan halaye. Yursilu sama alaikum midiraran samin jaye, sai wa yumdidukum bi amwalin wa banina, akwai yayaye. Wa yaj'al lakum jannatin masu kyau da adan tsuntsaye, wa yaj'al lakum anhara wanda ke da yawan kifaye. Yan uwa kuma karbi da riga, kar mu tashi cikin wawaye, mai sanya zakata su kaɗaita da kyan halaye.